Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, Zumus One TV. Da Allah ‘yan uwa, dan uwa idan yau ka fara ziyartar channel ɗin nan, ka duba ƙasan bidiyon nan akwai wani jan rubutu an rubuta subscribe, da Allah ka danna mana, sannan ka danna mana ƙararrawa daga gefe. Wannan shi zai sa mu sanar da kai, shi zai sa YouTube su sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Insha Allahu in dai har kai ƙoƙari ka danna subscribe ɗin nan, ka danna ƙararrawan nan, za ka ƙaru da wannan channel ɗin insha Allahu. Don channel ɗin nan ya tanada muku tsaraba masu ɗimbin yawan gaske, musamman abin da ya shafi ɓangaren addini. In Allah ya yarda duk wani matsala da kake da shi insha Allahu wannan channel ɗin ya ɗaura ɗamarar warware maka shi, wannan matsalan. Kamar yadda kuka sani wannan channel ɗin ya zo da wani tsari ma daban. Idan kana da wani damuwanka a addini da kake so a amsa maka shi, ka duba kawai ƙasan bidiyon nan akwai inda aka tanada comment box. Kawai ka rubuta matsalan da kake da shi da kuma malamin da kake so ya baka wannan amsan a Najeriya. Ka rubuta sunan malamin da tambayan naka. Mu kuma insha Allahu za mu tambaya maka wannan malamin, mu yi contacting nashi, sannan mu baka amsan da malamin naka ya bayar in Allah ya yarda. To kar in cika ku dai da dogon bayani, bari mu shiga kai tsaye ga bidiyon namu. Yau dai bidiyon namu abin da ya ƙunsa, ya ƙunshi addu'a ne. Za mu yi magana ne akan addu'a. Na farko dai addu'a, Allah da kanshi shi ya ce mu roƙe shi zai amsa mana addu'anmu. A cikin suratul Ghafir ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe shi zai gafarta muku. To akwai wani wanda zai ce shi in yi addu'an ba a amsawa, ko ya yi addu'a ya yi ba a amsa ba, Allah baya son haka. Ɗan uwa idan ka tabbatar kai musulmi ne, ka yi addu'a ka ce Allah bani kuɗi, sai ka ga Allah bai baka kuɗin ba, to akwai dalilai akwai abubuwa ɗaya ne cikin uku zai faru. Ƙila Allah ya hana ka wannan kuɗin ne saboda kuɗin ma masifa zai zama a gare ka har ya hana ka shiga aljanna. To shi kuma Allah baya son ka shiga wuta. Ba a son ran shi za mu shiga wuta ba. Baya so ka shiga wuta. To saboda haka sai ya hana ka kuɗin, sai ya baka lada na yin addu'an da kai. Ladan nan sai ya sake ɗaga yawan ladan ka, sai ka samu sanadiyan shi ka shiga aljanna. To musulmi dai bai yi asara ba. Na biyu, akwai wani gagarumin musifa da zai faru da kai. Ƙila kana fita ka yi tuntuɓe ka karye, sai ya hana ka wannan kuɗin, sai ka ga ka je ka yi tuntuɓe kawai, ka yi targaɗe ko wani abu, ko ka ba ka ma yi tuntuɓen ba, duk wannan zai iya faruwa. Ko kuma lokacin baka kuɗin bai yi ba. Annabi Musa, Fir'auna kafiri ne. Annabi Musa annabi ne. Ya roƙi Allah akan ya halaka shi. Amma da ya roƙe shi sai bayan shekara 40 tukuna aka halaka Fir'auna. To kaga kenan ba wai sai kana gaya a lokacin za a amsa ba. Ƙila sai bayan shekara 2, 3 Allah shi ya san yaushe zai baka abun da ka tambaya. Saboda haka kai musulmi dan ka yi addu'a a lokacin ba a baka ba, baka cikin asara. To yanzu bidiyon nan dai ka yi ƙoƙari ka kalle shi zuwa ƙarshe. Ka yi ƙoƙari ka kalle shi zuwa ƙarshe. Zan ciro wasu lokuta da Manzon Allah ya ce idan ka yi addu'a wannan lokaci insha Allahu addu'anka ya ƙarbu in Allah ya yarda. Akwai Manzon Allah ya ce, akwai wani hadisin Bukhari da Muslim da suka rawaito shi. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya yi addu'a 1/3 na dare na ƙarshe, a wannan lokacin an amsa addu'an shi. Idan ka tashi ka kasa dare daga magariba zuwa asuba ka raba shi gida 3, to ka ɗauki kaso na ƙarshen ka tashi lokacin Allah da kanshi yake saukowa saman duniya. Idan ya sauko saman duniya zai tambaya ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai neman kaza in bashi, ina mai neman kaza in bashi. To a wannan lokacin da yake cewa ina mai neman kaza, kawai kai kuma ka ɗaga hannunka sai ka ce gani nan ni ina nema. Sannan kuma akwai ɗaga hannu yayin da za ka yi addu'a. Manzon Allah ya ce idan mutum zai yi addu'a, idan ya ɗaga hannu ya ce Rabbana, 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 ya ce Rabbana, Rabbana sau 3, insha Allahu Allah zai amsa addu'an shi. Saboda lokacin da ka ce Rabbana, Rabbana, Rabbana sau 3 nan, Allah da kanshi zai ce
ya kai bawana kana kira na me kake so ne in maka? To lokacin da ya ce me kake so in maka kaddara kai kuma hannunka yana sama ka ce rabbana rabbana sai ka ce Allah kaza nake so amma to insha Allahu a wannan yanayin ma addu'anka zai amsu. Sannan kuma wannan idan ranar Juma'a manzon Allah ya ce duk wanda akwai wani lokaci guda ɗaya a ranar Juma'a duk wanda ya dace da wannan lokacin yana addu'a to za ga dole za a amsa mishi addu'an nashi. To amma lokacin manzon Allah bai gaya ba malamai sun yi ta kirdadodi wasu sun ce sallar bayan la'asar wasu sun ce tsakanin huɗubobi guda biyu. To abin da ya fi dai kai dai ɗan uwa sai ka yawaita addu'a ranar Juma'a kawai. Ka yawaita addu'a ranar Juma'a. Sannan kuma akwai idan za ka yi addu'a ka karanta Fatiha sannan ka yi wa Annabi salati. Buɗe addu'a da wannan shi ma makulli ne na amsa addu'a. Ko da a guda huɗun nan muka tsaya na tabbatar ɗan uwa insha Allahu akwai abin da za ka ƙaru da shi a cikin wannan bidiyon. Ko ɗaya ka ɗauka ka jarraba in Allah ya yarda addu'anka za ta amsu. Yanzu wannan channel ɗin insha Allahu zai dinga kawo mana abin da ya danganci addu'o'i da addu'an da kake ji in kana tsoron wani zai cutar da kai idan ya cutar da kai. Addu'o'in da ake yi na kariya, kwanciya bacci da dai aljanu, maganin sihiri da waye duka insha Allahu a wannan channel ɗin in dai kana bibiya za ka samu. Kar ka manta ka danna like a wannan bidiyon shi zai sa YouTube su watsa bidiyon kowa da kowa ya samu ya kalla. Mun gode.